Al'arabiyu mun yi babban dace ja gaba. Al'arabiyu mun yi babban dace ja gaba. Al'arabiyu mun yi babban dace ja gaba. Ban alami ga ƙara bani takarda ja gaba. Aikin ja gaban gaza na rubuta ja gaba. Yau ma baitukansa za na kwatanta ja gaba. Ba na aron abin faɗa na karanta ja gaba. Ko ba ni ne ba daga kallo ba zai yi ka sani ba ka nema ba ka ki ka samu ba mai bacci ya tashi ana ta batun jagaba. Al'arabiyu mai babban dace jagaba. Ko ta ina na zo ni ba na shayi dan in har na ce ka yi shi kana yi. Tsira martaba da dawa masoyi sa'alai sahabu har da waliyan jagaba. Zan faɗi fa'ima iyakar zance jagaba. Wacce ta ko'ina uwa ta kasance jagaba. Amma biha ainihin sirri ce jagaba. Daga rabbul ibadi haka ta kasance a gaba. Shehi jiyali cikin ka na sauka jagaba. Shehu tijani mai ɗarikar kanka jagaba. Alhaji barhama muna failanka jagaba. Hashim sale garkuwa kuma sannan jagaba. Al'arabiyu mun yi babban dace jagaba. Assalamun ala rasul al-akram. Assalamun alaika sayyidul azam. Assalamun alaika na daban adaban. Mai kadarin isar isa da isarwa jagaba. Ni na rasa mamaye nake so na faɗa jagaba. Ko ta ina na ji ka kai ne abada jagaba. To amma fara na ɗan ware guda jagaba. Zama min abin da ka fi so na yaba jagaba. Za a faɗe ka za a ce kai ne kai jagaba. Daga an ganka sai a ganka saman kai jagaba. Wani sa'in kamar na ce kai jagaba. Tamkar kai ka kaji kanka da kanka jagaba. Al'arabiyu mun yi babban dace jagaba. Na gaza gane wai ta ya ka kasance ba a gane ka ya kake a kwatance. Daga an so garai ka sai a makance ga ka kamar akwai kamar baka nan jagaba. Ga ka a zahiri kana kuma ɓoye jagaba. Ga ka cikin sifar mutum da iyaye jagaba. Amma kai kara ya koma waye jagaba. Ba wani mai musun faɗin baiti na jagaba. Mai san jawa rabu ta fi ta canzu jagaba. Gashi da kai cikar shi ma fata wanzu jagaba. Kai kai tabbatar da shi ko yanzu jagaba. Kai ne shi ne kai ne shi ne kai jagaba. Al'arabiyu mun yi babban dace jagaba. Ni na tabbatar da kai Allah ne ya amintar da kai saman kowanne. Zaɓaɓɓen ilahu wanne wane ne samar ka ba Allah ba jagaba. Domin kai maula ya fadar Allah ne jagaba. Shari'a ba ta cika ba sallah ne jagaba. Mun same ka kawai ba illa ne jagaba. Al'arabiyu mun yi babban dace jagaba. Duk ɗan zawiya muna kuma roƙo jagaba. Ashimawa muna da babban koko jagaba. Sun aiko ni ne da babban sako jagaba. Daga mu ne zuwa ga kai al'arabi jagaba. Al'arabiyu mun yi babban dace jagaba. Alhaji Haruna na ganshi masoyi bai wasa a kanka baya shayi. Har ma tif imamu kun ga masoyi Ibrahim da Hamza ga su a tare jagaba. Ni dai ban mance da kai imamu kananan jagaba. Rara sassaka kake gamjin nan jagaba. Muktar Yusuf fitilan sauran
ba, yan mata ban ji kun guda ba, samari ban ga kun dantse ba, iyaye ku dinga dan motsawa ga jagaba. Al'arabi mun yi babban dace jagaba, mu yabe ka mun ka kulla abota, ga kaunar ka tun muna tatata, annabi zuciyar mu za ka faranta, mai burin barin ka za mu kashe shi yayi gaba.